DCP mai girma Abba Kyari mazan fama DCP mai girma mun zo ta yi murna gumma ba DCP mai girma Abba Kyari mazan fama DCP mai girma mun zo ta yi murna gumma ba. To da fari manubina Allah mai daga wakena shi ya sanya kibomina shi ya sanna magotana Allah kuma kagena taimake na awakena in wake mazan fama kuma ke gudu ba ban alfarma ba DCP mai girma Kyari mazan fama DCP mai girma mun zo ta yi murna gumma ba. Assalamu alaikum al'umma wa alaika salam da farin girma shigo da kiɗan kama jewa garba kake mai tura maza kasa ki wani tailaku ya tashi Abba Kyari mazan fama zaki na tailaku ya miƙe Abba Kyari mazan fama hadari aka bas na ruwa ne Abba Kyari mazan fama girma da nukon matsayi ne Abba Kyari mazan fama DCP ko girma ne Abba Kyari mazan fama to mu tashi da nan kiɗa DCP to mu bene da gangona DCP to mu tashi da tambara DCP mu doko gangona DCP to mu sanya wanga DCP to mu sanya kadan gona DCP Abba Kyari mazan fama ba za su iya ba da ikon rabbana tashi da lafiya da DCP zauna da lafiya da bangona al'umma da sannu majin gida da ga Abba Kyari kai dai shekar gaba a basanno mun sanya ma idanu kan ayyukan kasanno kai sun wuce misalai kan girma a sannai mukamin ka kai dai zauna da lafiya bakakin sama taka da lafiya dai Abba Kyari mazan fama ba za su iya ba da ikon rabbana ba dan da al'umma ba ba dan da ɗaukaka ba ba dan da daraja ba ba dan da martaba ba girma gare ka ba makamin ka ba na zartawa abu ya Abba Kyari lafiyar kare lafiyar kare aya kare mai al'umma Abba Kyari daga mai yaba to za su ga ƙarshen gaba tura maza ka zauna a tura maza DCP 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 ka zauna dai zauna dai DCP tura maza ka zauna a tura maza DCP Allah ke ma magiyanka ba za su ci riba ba mu tura maza ka zauna a tura maza DCP Abba Kyari ka ja muje sanikin yaƙi muje mai jirgin yaƙi muje babanmu tura maza ka zauna a tura maza DCP komai Allah ya ma tilas ma abar maka domin Allah ake yi ma babu ka goshe da ka bai tura maza ka zauna a tura maza sanikin yaƙi kamar ne muje rundunar ka tana waje kai ma ko kana waje da ka taso mana gurguje baba aiki naka ne na tsaro ba za su iya bane ba tura maza ka zauna a tura maza DCP dan yanke jinafin suna cewa alaja da kwana DCP dan yan fashi duk ana cewa alaja da kwana DCP dodo na tsage na duk dai ana cewa alaja da kwana dodo na yan fashi ba duk an ce alaja da kwana dodon yan fyaɗe da kare an ce alaja da kwana dodon yan cin hanci gaba ɗaya da alaja da kwana Abba Kyari kana ina mai wakar na ina baitin mu suna tafe tun da kai ne za mu yi wa kira babanmu ba makamin DCP an baiwa gwanin aiki yau mun zo mana murna an baiwa gwanin da ba makamin DCP an baiwa gwanin aiki yau mun zo mana murna an baiwa gwanin da ba makamin DCP an baiwa gwanin aiki
zazzau mai waka dole in taka ka baba kamun DCP an baiwa gwanin aiki yau mun zo muna murna an baiwa gwanin da masu gidan shi zan gaisara ai masa tambararen nan ai ji Ibrahim Idris Allah ya kare zakin nan ai ji Ibrahim Idris na gaishe da shi baba sannan kuma ai ji Suleiman man ko gaishe shi sannan Yamdi Abubakar shi ma dole gaishe shi na gaishe da shi baba sannan zana je sa ai je fi management ni aji Shaibu Gambo man gaishe da mai girma ni aji Habila Joshak man gaishe da mai girma ni aji mai gari Abati duk gaishe da mai girma ni aji HM daga laga ina gaishe da mai girma ni aji Emmanuel Tiyana gaishe da mai girma ni aji Antom Chuku ina gaishe da mai girma BCP Kabiru Gwarzo gwanin aiki gaishe da mai girma BCP ice to ina gaishe da mai girma DIG Bolusu a Deban Jun gaishe da mai girma sannan DIG Abdul Gube ina gaishe da mai girma ACP Ali da Gibi ina gaishe da mai girma sannan DCP Abu Sani Warnan gaishe da mai girma ga yaran zakin gaba da ya zangaye da gaishe da mai girma ASP Muhammad Awar Aliyu na san gaishe da mai girma dan matan zazzau Allah ya kare man gaishe da mai girma yaya ne kuna da bai bi dan raini gaishe da mai girma ASP Muhammad Awar Aliyu na san gaishe da mai girma babban yaro ga Abba Kyari na gaishe da mai girma ina kira gun Abba Kyari babbar sun gaishe da mai girma ga kada rike shi ASP Muhammad ya gaishe da mai girma Muhammad Awar Aliyu ayyana kawana gaishe da mai girma sannan kuma mai kwazo wajen aiki ne gaishe da mai girma mai taimakawa mutane maza da mata a tare gaishe da mai girma abokan aiki na sadaka zangaye da gaishe da mai girma ATP Sony abuwana gaida gaishe da mai girma mataimaki ne kun Abba Kyari jagoran gaishe da mai girma sannan ACP Yusuf Kolo ona gaishe da mai girma ATP Yusuf Kolo ona tafiyar gaishe da mai girma lallai ya cika zaki da bai bi dore yin gaishe da mai girma gaishe da mai girma kai man gaishe da mai girma kama ta tsaye a yanzu zan ga ida ta gaishe da mai girma Hajiya Rahama to mama na ga ida ta gaishe da mai girma ina tambarin Hajiya Rahama to babbar mata gaishe da mai girma maman Umar a yau ina ga ida ta gaishe da mai girma maman Ammi da tambara na igun gaishe da mai girma maman Maryam Allah ya kara mijinta gaishe da mai girma mama ga Sa'adatu babbar mata gaishe da mai girma Hajiya ya cilla imam ina ga ida gaishe da mai girma mama ce kun Abba Kyari da tijan gaishe da mai girma Hajiya ya cilla imam ana ga
Allahu ka ba shi aljanna ya Allah mun maka tuba Abba Kyari ya zama gewa Abba Kyari ya zama jirgi dodo ga yan ta'adda Abba Kyari gai da madubi Abba Kyari ya zama gewa Abba Kyari ya zama jirgi dodo ga yan ta'adda Abba Kyari gai da madubi Abba Kyari ya zuba aiki Abba Kyari yayi mana gyara Abba Kyari ya kama da yan ta'adda ba su san bace ba farko mu je abiya can abiya ake tubu zai bambaya ya rika gun karkashe al'umma inda dukiyar al'umma amma Abba Kyari ya riga ya kada a ce yana can kushewa ina tafi kogi state can ma da kwai dan fashin da ya gagara ko ina asibiti mai suna zakari Abba Kyari ya kamo shi ya durkushe shi kawai lallai kwa tarihi na saya kwada kayan ya nade in ko na je can Legas dan kidina fa babba dan kidina fas babba ba su can ganin Legas ba su kungare ya kare Abba Kyari ya kamo shi manya-manyan yan fashi ya guda tara Abba ya kamo su waɗanda ke addabar hanyar Abuja nan Abba Kyari sai da ya ga ƙarshen nasu da kusai an tuni fefen nan oban gorin lannan na garin na jidal ta shi ma Abba Kyari ya kamo shi sannan Osinaci Benjamin Jona din nan wannan na kasar China Abba Kyari ya kamo shi kuma Haida Johnson wanda ya addaba Abuja har Nasarawa har Niger Abba Kyari ya kamo shi ya durkushe karshen shi ga Kingsley ya jike wanda ya addabi can Imo jihar nan ta Imo in a can ya yau tashin shi amma fa Abba Kyari ya kamo shi ya gano karshen shi da akwai saura wai koko da akwai saura yan amshi gaba da mana dan kwamin ya shiri gaban madauko aiki a'a akwai dama ayawan sai ya zarce kai kullum ba aiki yake bai hoto bayan aiki kai sai dai mu je mu kai da gwanin mazakin shigin yan aiki aidi Ibrahim Idris Baba aidi Ibrahim Idris Baba bai kaunar al'umma ne da mu zauko da yini ba aidi Ibrahim Idris Baba aidi Ibrahim aiki na Abba Kyari ya ce ya burge shi don bagarmi ne ba aidi Ibrahim Idris Baba aidi Ibrahim kai sai da dan Ibrahim tauraron aiki ne ba bai san wani cin hanci aidi Ibrahim Idris Baba kuma sai a tarihi ne duk makamin da ya yi kai ba a tabbaka mashi da cin hanci ko ba hakan ma aidi Ibrahim Idris Baba shi jarumi ne sannan adali ne mai kaunar mutane ne kun gaba karabi ne ba aidi Ibrahim Idris Baba ni na ku Abdul zazzau karami a mawakan zazzau zan rera wakar aiji ba wai zan ki ba Allah da fa mana Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka amin ka